Assalamu alaikum warahmatullah, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zan nuna mana yadda za mu yi rijista da wannan website ɗin, wanda wannan website ɗin free of charge ne. In dai kana da WhatsApp ko WhatsApp business ko normal WhatsApp za ka yi amfani da shi. Sai dai abin da nake so da kai shine za ka yi amfani da wata lambar, ba lambar da kake amfani da WhatsApp ɗinka ba. In ka kula wannan shine adadin balance ɗina daga buɗewa. Sabida haka in ka biyo ni cikin bidiyon Allah yadda zan nuna maka yadda za ka yi rijista da yadda za ka cire kuɗi da komai in Allah yadda. Wannan dai shine abin da na samu bayan na yi rijista, kuma waɗannan su ne adadin withdrawal da mutum zai iya yi. Sabida haka ka bi ni cikin bidiyon step by step zan nuna maka yadda za ka yi rijista. Domin wasu an tura musu bidiyon yadda suke rijista suna tsallake wani wajen, to kalli bidiyon gaba ɗaya. In dai ka kalli bidiyon gaba ɗaya hakan zai sa insha Allah ka koyi yadda za ka amfana da wannan website ɗin kafin su daina biya. Sabida haka ka biyo ni cikin bidiyon nan za ka gani insha Allah. To bayan ka shiga cikin link ɗin zai kawo maka haka, ko ina nuna maka in a Najeriya kake sai ka taɓa Najeriya, in babu ƙasarka to za ma ka dai iya taɓa Najeriya gashi nan. Sabida haka zan ce yes gashi nan ni ɗan Najeriya ne. Sai yare zan iya taɓa Hausa, zan iya taɓa English, to amma sai ka bar shi a Hausa saboda wani lokacin idan ka zo cike irin application irin wannan ka saka Hausa sai kai ta ganin Hausa ka kasa gane irin ta, sai ka taɓa English sai mu taɓa yes kamar haka. Yawwa gashi nan bayan kayi kai tsaye za su fara baka referral bonus, sabida haka za mu taɓa yes kamar haka. To abin da za mu yi shine za mu yi log in now. To abin da za ka yi shine a nan gurin na farko za ka saka Gmail ɗinka, nan gurin za ka ƙirƙiri password, nan ma za ka sake ƙirƙirar password, ka gane. Abin da za mu yi shine nan gurin za mu rubuta password ɗin da muke so. Sabida haka kai ka san misali password ɗin da kake ganin cewa ya ma daidai. Za mu iya motsawa nan gurin a maimakon mu ƙirƙira da Gmail ɗinmu za mu iya saka phone number. Nan gurin mu sa phone number mu nan farko kenan, saman nan ƙasa kuma mu ƙirƙiri password sai mu ƙara rubuta wannan password ɗin again. Sabida haka zan rubuta da lambar waya zan yi kenan. Sabida haka sai ka bi ni cikin bidiyon step by step. Za ka ma iya amfani da lambar da ba ita ce usulin lambar WhatsApp ɗinka ba, wanda kawai sai ka sa wata lambar ka ba sai da ainihin lambar ka ba, tunda yanzu lambobi duka simple ne. Abin da zan yi shine zan rubuta lambar. Yawwa zan rubuta lambar, bari in rubuta ta kamar haka. Sai ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe sabida kada ka je ka maƙale a wani wajen ka ce ka maƙale a guri kaza. Sai password ana so ka ƙirƙire shi da manyan lambobi da ƙanana. To kai dai ka san abin da ba za ka manta ba. Sabida haka za mu misali a ce sunanka misali Musa, kaga kalmar farko ta zo a babba, bari mu buɗe shi. Kalmar farko misali kana amfani da sunanka, misali da ka saka lambobi sai ka ce misali da ka sa Musa 00 haka misali fa kenan. Sai ka sa alamomi sai ka saka wannan @ wannan password ɗin in dai ka saka shi a haka yayi kai tsaye zai wuce. Amma ni ba wannan misali na baka saboda zan wuce ne kai tsaye, ka gane, zan wuce. Wani zai iya cewa to yaya ka wuce, to nan ma nan abin da na rubuta a saman can shi zan saka a ƙasa. Zan iya kwafa kawai, in na kwafa sai in zo nan sai in yi pasting. Ina maka misali, ka gani abin da yake sama ya zama na shi ne a ƙasa, sai kuma nan gurin security verification. Yawwa nan ɗin nan gashi yayi alama kore, alama verification ɗin in dai bai rubuta ma successful ba to bai ba, sai ka taɓa nan guri inda aka ce create account kamar haka kenan. Sabida haka sai ka ɗan jira kaɗan, ka jira shi kaɗan ya gama loading. To gashi daga rijista ga abin da suka sa mana. Sabida haka za mu taɓa yes kamar dai haka. Wannan dai shine farkon shigowar mu. Sabida haka bari ka ga yadda ake cin tax ɗin, ka bi da abin da ka ga nayi a cikin wannan bidiyon. To bayan ka yi rijista nan ɗin nan shine guri na farko wanda mutum idan ya bi shi zai samu kuɗi. Ka gani abin da suka ce shine za ka samu naira 500 ga wannan, kaga kenan
za ka samu naira 500 bayan kai wannan machine tax ɗin. Saboda haka za mu taɓa wannan, za mu taɓa shi. Saboda haka ka bi ni cikin bidiyon step by step, shine za ka ga yadda abin yake. Okay. Za mu taɓa details kamar haka kenan. Mun taɓa details, za mu taɓa start kamar haka. Yawwa, za mu taɓa nan gurin. Za mu taɓa nan gurin. A saman nan gurin za mu rubuta lambar da muke so mu yi linkin da ita. In ka kula na ce maka ya zamana a wannan ɗinka lambar ya zamana ba ta ainihin WhatsApp ɗinka ba ne, sai ka samu sabuwar lamba ka yi amfani da ita wajen buɗe wannan abun. Saboda haka gashi nan za mu ce get key. OTP ne za a tura ta cikin lambar mu. A gani sai sun sa mana code, Nigerian code gashi nan 234, sai suka sa lambar waya. Yawwa, abin da suka ce shine mu saka code ɗin, ka gane? Wannan lambobin, wannan 77 ɗin mu shine suka bamu. Saboda haka za mu shiga cikin WhatsApp ɗin namu, za mu taɓa confirm kamar haka. Saboda haka za mu taɓa nan inda aka ce use data kamar haka. Sun tambaye mu verification, za mu ce yes. Abin da aka ce in ka kula gashi nan shine a matsayin na biyu. Gashi nan za mu saka wannan 777 ɗin. Za mu saka 7777. Sai ka saka ta kamar yadda kake gani. Kai ta iya yiwuwa ba 77 ba ne, amma kusan na kowa ma na ga 77 ne. Sai ka ɗan jira kaɗan. Yau an ka kula gashi nan yayi wannan alama, ita ce alamar cewa yayi linkin ɗin. Yawwa, sun ce gashi nan login successfully. Saboda haka za mu taɓa continue kamar haka. Za mu yi back kaɗan. Wancan mun riga da mun yi shi kamar yadda kake gani. To bari mu ga. Kana da ra'ayi ko kuma misali akwai abokananka waɗanda ka san suna da ra'ayi irin wannan, to za ka iya inviting ɗinsu, wanda a inviting ɗin ma duk mutum da in ka gayyato nan ma ana ƙara maka reward. Abin da za ka wajen inviting ɗin, za ka iya taɓa nan gurin ko kuma ka zo ƙarshe nan ɗin nan. A ƙarshe, can ƙarshe nan kusurwa kenan. In ka zo a nan ne za ka ga wajen withdrawal, wajen waye duk gashi nan. To abin da za ka yi a nan gurin shine za ka ɗan yi ƙasa kaɗan. Okay. Ba su saka inviting a nan ba. Za mu koma farkon da a home ɗin. A farkon sun saka mana shi, kawai za mu yi copy ɗin link ɗin. Ka tsaya kalli bidiyon gaba ɗaya. Duk wani abu wanda ba gane ba za ka iya rubuta min shi a comment section, ko kana amfani da website ɗin kana da wani tambaya a game da shi, za ka iya rubuta min a comment section. Sannan ka yi liking, ka tabbata da ka yi subscribe ɗin wannan channel ɗin. Nan ɗin nan sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi kamar haka, za ka iya cewa get link ko kuma ka yo ƙasa nan gurin. To amma abin da za ka yi kawai shi ne ka taɓa get link. Za ka taɓa nan ka sai ka yi copy. In ka yi copy, ko WhatsApp group ne ko ina ne, za ka iya turawa duk wanda ya register kana da kamasho. Wannan dai shi ne a taƙaice. Ka tura duk wanda ka tura masa link ɗin, sai ka haɗa mai da link ɗin bidiyon nan, sai ka tura mai, sai ga yadda ake yin
register. Ka tuna kamar dai yadda na gaya maka, sai ka saka wata lamba ta daban wadda ba ita ce usulin lambar WhatsApp ɗinka ba, saboda kai ma ka zama safe, ka samu kwanciyar hankali. Domin in dai kai linkin da WhatsApp ɗinka da wani website, to fa wannan website ɗin suna ganin duk wani abu da yake wakana a cikin WhatsApp account ɗinka. Saboda haka sai ka kula sosai. Ni ma in ka kula, ba ainihin lamba ta bace ba wacce na buɗe wannan website ɗin. Wannan dai shine. A next video in Allah yadda, in dai game da wannan website ɗin ne, zan nuna mana yadda za a yi linkin da account da kuma yadda za a yi withdrawal. Wannan dai shine. Na gode, sai anjima.